Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa. Kamar yadda kuka sani da Italians Ghanaians kenan, Italians Ghanaians, za mu koyi harshen Italiya, wato turancin Italiya. Muna son mu taimakawa mutanen da suke son su koyi wannan harshe domin ya taimake su a cikin ababensu na yau da kullum. To yadda za mu fara kenan, kamar an ce muku zo a cikin harshen Italiya, ya za ku faɗa shi? Zo a cikin Italiya shine vieni. In baturen Italiya ya ce maka vieni, waton zo kenan. Zo, vieni. Tafi, vai, waton ka tafi. Baturen Italiya zai ce maka vai. Harshen Italiya yana kusa da harshen Hausa. Waton a cikin Hausa yadda kuka sani, akwai kalmomi na mace da kalmomi namiji. A cikin harshen Italiya kuma za ku samu waɗanga kalma ne wato na faɗin mace da kuma da faɗin namiji. To yau dai muka fara, wato kaɗan mun je mu sani ko kuma mu koyi ababe da yawa. Waton TV ga namu ana kiran shi Italians Ghanaians. Ku yi subscribe, ku yi like, ku kuma sa mutane da yawa su san mu domin su koyi waton harshen nan na Italiyanci. Mun gode. Sunana Samuel Kennedy Ajidaci. Bisalam.